masallata dangane da abin da ya shafi hada sauna cika shi da daidaitawa musamman abin da ya shafi bangaren wajen masallaci haba kina da sauransu shi ma da ana samu samfure yawa wajen rashin hada sauna yayin sallah gaskiya ne kuma gashi hada sahu abu ne wanda yake ya zama dole shari'a ce ta umarce mu da haka saboda ni nasihar da zan yi maka kaina da kuma ƴan uwa masu albarka musulmi mu kiyaye daidaita sahu abu wajibi ne annabi yakan da wannan abu yakan ce tarasu aitadul wala takhtalifu dan haka idan ka zo sallah yi kokari ka hada sahunka da dan uwanka mun samu kanmu a wata larura a ce ainihin distance da sauransu yani wannan ibada ce da ba za mu iya barinta ba so da Allah a kiyaye a tsare kuma cututtuka dai da muke ake ta tsoro corona Allah ka yaye mana Allah ka ajiye mana ka sa iyakansa kenan waɗanda aka rubuta musu komawa ga Allah Allah ta'ala ka sa zama kafara gare su Allah ka ajiye mana wannan ciwo da kowane irin cuta ma Allah ka mana maganta na'am جزاكم الله خيرا وإياكم وإياكم يا الله يا الله يا الله gare mu sai mu ce a zuwa ga Allah ne mu kawai ai sila ne to ai me yasa mutane ke cewa ai muna addu'a ai saboda kikkiawan zaton da ake wa mu'mini ne kar ka yadda ka kiyo musulmi addu'a ba sai ya sani ba ba ruwanka da ya sani shi kansa wannan sinadarin kai ma amsa maka ne Allah na da mala'iku da idan ka ce ya Allah kai ma wani alkhairi sai ce walaka mithlu ma da auta lahu kai ma kana da misalin abin da ka roƙa mai abin zai ci gaba da ainihin multiplying saboda muna tawassuli da irin wannan haduwa Allah bayin ka ne mu nan alkhairi ya tara mu dan jin littafin ka ya Allah kowa da bukatunsa Allah ka biya masa ya Allah kowa da akwai abin da yake tsoro Allah kafi masa ne Allah ka yi mana maganinsa sannan wannan bawan Allah da yake magana Allah ka biya bukata mahaifiyarsa da take fama da ciwon koda Allah ka ba ta sauki haka dukkanin marasa lafiyanmu tambaya ta gaba khalas to tambayoyin guda nawa ne na ce na ba ku uku rubutattu ina maganannu ka so ce uku bismillah malam na'am ni kan tambaya ta shi shekarun baya kan ka fara kira a ta gaba wala ji wala ba a yi to ba sai da ko an ce da ni yake cewa a kwanakin baya ya ji na qira'a ta Qur'ani suratul baqara nan kake nufi to kuma ya ji shiru eh to dan uwa yanayin lokaci ne eh la Allah inda rai da lafiya za a yi a ci gaba da addu'a eh amma ba sai ka jira qira'a ta ba ka kira wani nan birjik eh za ka yi qira'a bin Uthman barakallahu fikum suratan ba ehnan wa alaikum assalam na kuma ana maganin zamfara da ni da aka fara shari'a to malam kuma zamana da ni naji suna cin karatu suna cin karatu to amma kuma malam har yanzu a kan kuma za ka ga dan a chaba ya gudu ma ta hagu da ko kuma ka ga dai ne ta sau ya ta goma ta a yi fari ne malam kuma shi ne ke so to wallahi gaskiya ne dan uwa zamfara ko shakka babu ai kusan lokacin 1999 kusan arewacin Najeriya gaba ɗaya aka haɗu a gusau saboda ƙaddamar da shari'a duk an yi farin ciki an yi murna ko ba ka ba to amma me ya faru kamar da yake faɗa sai gashi an waye gari wato abin da ake tsammani gashi nan ne dai ɗaukan matan ba a daina ba gwamutsatsiniyan ba a daina ba a to kana ina ma har aka samu Qur'ani a toilet a zamfara eh Qur'ani a toilet ai kaga ba duba zamfare bane yadda da wannan bayan Allah da yawa sun yi kuka da abun amma ya faru
wace musiba ce wannan har a lokacin ana cewa zan fara shari'a kiran da aka yi musu kizo to dangane da maganar faɗakarwa to ana yi gurgurdan hali ana yi misali a matsayinka na ɗan uwa da kai NYSC auren da kaga irin wannan munkari dole zama kana da takarwa da kataka aƙalla da kalma abu kaza ba kyau ka fita gon Allah ko nasiha gurgurdan zama faɗa to wannan ba ƙaramin abin damuwa ba ne nan Kano ma ya kwaye giyar da ke shigowa Kano an daina ne misali fasadin da ke faruwa to kullum ka yi ƙoƙari ka gyara tsakaninka da mahalicinka wanda ya yi ka muna fata kuma Allah ya sa magana kullum take kaiwa ga kunnin waɗanda wai aka yi domin su shari'a ce aka ce za a yi amma kuma za ka ce wato wannan shari'a ta musulmi ce kawai banda ta kafare kuma a gidan musulmi wasu suna ganin tun farko ma da matsala cikin tafiyar saboda duk shari'a da za ka ce tsarin mulki ya baka baya goyon baya tukun ran da ya ce ya janye ka daina kuma kenan to amma ku fara mana ku aiwatar mana ku yi mana shi abu farawa ake sanin taimako ya zo maka daga Ubangiji Allah ya sa mu dace tambaya ta ƙarshe bismillah malam Alaikum salam. Gaskiya ne, Qur'ani na da haƙoƙi kamar guda 16. Bana son na buɗe wata lecture sa kuma ga. Yana daga cikin haƙƙin Qur'ani wato tawqiruhu mutunta shi. Yana daga cikin mutunta Qur'ani gaskiya ne muna ganin bai kamata kaje Qur'ani a carpet ko kuma kafarka na kallon shi ko ga wasu sun buɗe kafasu sun sa Qur'anin a tsakiyar cinyar su ba daidai ba ne wannan ba daidai ba tare da cewa to ai kafa din ai mai tsafta ne eh duk da haka zai kyau inda za ka rike shi ko irin wannan gofa din nan da ake sawa misali zai fi kyau daga cikin girman ma shi baya ga abin da ka faɗa kar ka sa yawo ka ringa bude shi ba daidai ba ne ko da dai yawo ba najasa ba ne ta mai kazanta ne inda na sha faɗa masu banki suna da wata roba da suke dangwala ruwa suna kirga kuɗi saboda is clean not saboda kuɗi ne mai daraja to Qur'ani fa haka daga cikin girman Qur'ani kar ka sanya karatun Qur'ani a matsayin ringtone wannan mun sha faɗa kullum saboda le guda biyar haramun ne ka sa karatun Qur'ani a matsayin ringtone ɗinka in an kira ka a ji karatun Qur'ani haka ba daidai ba ne ka kwanta misali kafa kana kallon Qur'ani la har suna cewa idan ma Qur'anin da ke hannunka ya tsufa takardin ya yage to in ka tattara su to ka kona suna ganin ba za ka tona ka sa ba saboda idan ka tona ka sa akwai yawan aka yi fitsari kai ga wannan musab din da sauransu dai abubuwan da ke nuna lallai ake yi amma maganar su shine waɗanda suke sa idan ya zama larura za ka aje Qur'anin a kafet tun da aure ne mai tsafta to ba kuma da kai ka tashi ka bar shi ba wannan iza ya bolda shi bai sani ba kuma kake da laifi ka kai shi zuwa ga shelf da ake da shi in akwai shi misali kuma ka nisanci ɗaukan Qur'anin da ke da rubutun masallaci kai waje da shi dan ba naka bane ga rubutun kar ka yi haka so wannan shine dan abin da zan faɗa game da wannan sai dai suna tambaya da karatun Qur'ani kawai da ka baka kallo da kai a cikin takardar Qur'ani da kai a waya wanda yafi na'am kwarai gara a ce da mushafi kake karantawa kai kanka ai waya cewa kake ainihin ai baka kira sunanta waya ba Qur'ani ba to ko musamman idan kana karatun Qur'ani a waya ba ka sa ta a flight mode ba ne misali alama kana jiri ko kashe da an kira ka sai ka ji karatun ya katse to yaya za a yi kana karatun Qur'ani kiran mutum yana katse maganar Allah la so in za ka karanta Qur'ani a waya babu laifi ai Qur'ani ne
dan za ga akwai application da za ga ana bodewa ka ji kamar kana bude takardar Qur'ani sharp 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 to amma dai wanda ya karanta Qur'ani daga cikin takardar Qur'ani yafi kusa a ce Qur'ani ya karanta shi ma nauyin ai Qur'ani ya karanta gaskiya ne bambancin kawai kamar da na fada tayi kana karantawa da an kira kuma sai ka ji karatun ya katse in ka karanta daga haddanka alkhairi ne amma duk da ka hada da kana karanta kuma daga haddanka kuma idanun kana kallo kuma kana juyawa wannan ibada ce sannan ka karanta da natsuwa kar ka karanta shi hankalinka na wani tunani kuma daban kuma idan ana karanta shi kai shiru kuma ka dinga la'akari da wai me yake cewa ne cikin haƙoƙi guda 16 na Qur'ani سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته